Magari, masha Allah. Magari, yau da. Allah ta miki magari. Allah ta miki magari. Ki girma kujeran ka mai gari. Allah kare maka ni shakkwana da lafiya magari. Kada da kalan zamani ya magari. Allah ta miki magari. Magari, barka ne. Barka ne. Barka ne. Wannan bako ne ya zo daga nesa. Yana daurin kwana. Ce to tunda haka ne. Daga mai gari. Ya ga ta zo ki. Biri ya ga ta zo ka. Daga biri ya ga ta zo. Ba dan Najeriya na bane. Insha Allah ni ba dan Najeriya ba. Ba kore na kasa an ce da ba kora ma. Dan haka ba kora ne ce fara mai gidan mai gari. Amma ka sani mai gari ba ko ba a san halinka ba. Mai gari mina ne fadi. Magana mina ne fadi mai gari. Kai buzu mai gari daga yana kai to. Biri ya ga ta zo. Mai gari biri ya ga ta. Tun cikin ni. Ba ga da cikin ni zai insha Allah. Mai gari. Buzu kira kai ka buzu zauna nan bare. Mai gari. Mai gari ka fara ka baka. Garin ta da to. Mai gari Allah tuna maka ya sirri mai gari. Me waru mai gari sai ka biya kudin fasa. Kudin fasa? Raƙumi dari za ka biya fasa ka mai gari. Raƙumi na Najeriya kan na kulai. Raƙumi dari ka biya ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai gari wallahi ku ka mutu shi ka tashi ka bar buzura ku mishi. Mai gari ka tashi.